yau asiri ya tonu, no way to escape, mun gano iyo ka tumbanu. Ki tuna abin da kika faɗa mu, wai bakin harka da ƙanana sai da masu abu. Kina filin kanki a sabi girl, ashe baban ki kiki yake ke ko sai jin kai. Yan mata a dangare, kina nuna mana baban ki washe a daji. To, taburin kusu, babu kauce-kauce, gashi mun gano wayan hannun ki Nokia ce. Gidan da kuke zama ashe gidan haya ne, wallahi tallahi mun gano ki da gina tsoma. Say you know the guy gasuwa buba adawa pull up with the bands ina zuwa da baka kusan ne in naga fine babe kamar zan hauka kusa da shop right ashe nan ne za ta shiga na razana da firgita na kama cizar riga da dai tsare na nuna ba matsala mu je mu shiga nan ne za ku ci bayani ka fara inge ba shi no get cash ATM na ta ya bata kamar da wayar da har da kusan ta duka mota ku fari ta faɗa mu cewa garage da kai mota